ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد muna masu farawa da yabo da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu muka shaida watan ramadana na wannan shekara ta 1447. Mun gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana mai girma. Yau muna ɗaya ga watan ramadana a wannan shekara ta 1447 din. Ina mai muku bushara da yi wa kaina da dukkan 'yan uwa da kuma congratulating dinmu akan zuwan watan ramadan. Sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yubashiru ashabahu bi qudumi shahar mubarak, kamar yadda hadisi yake a cikin musnad na imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, hadisi na 7148. Idan wata ramadana ya zo, fiyayyen halitta in an shaida an ga jinjirin wata sai zo ya ce wa sahabbansa atakum ramadanun shaharun mubarakun, wato ramadan wannan wata mai albarka ya zo gare ku. Bil hakika zuwan wata ramadana albarka ne, alkhairi da albarkan da ke ciki har ga Allah ba zai iya misaltuwa ba. Sai ya ci gaba da bayyana daga cikin falala da garaɓasan watan, ya gaya musu cewa a cikin wannan wata ake buɗe ƙofofin aljanna, wato shiga cikin aljanna yakan zama bulus a ramadana. Akan kulle ƙofofin wuta, shiga wuta yana da wahala. Don me dalili? Ya ce an ɗaura shaidanu. In ka ga ɗan adam a ramadana yana saɓon Allah ba dare babu rana, to shi ɗin ma shaidan ne daga cikin mutane, amma asalin original shaidanun an riga an ɗaure su. Sai fiyayyen halitta ce duk wanda aka haramta masa alherin ramadana, wallahi an haramta masa alheri. Duk wanda alherin watan nan ya kubuce masa, alheri ya kubuce masa. 'Yan uwa, a wannan wata mu dage na farko da kame bakinmu daga sabon Allah, kame idanmu da hannunmu da kafarmu daga dukkan nau'in sabon Allah. Mu yi ƙoƙarin yin azumi lafiyayye, sannan mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun shagaltu da karatun ƙur'ani. Mu dage da ciyar da mutane fi sabilillahi gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bamu. Mu dage da yawan karanta ƙur'ani. Mu dage matuƙa da gaske zuwa gaida marasa lafiya. Mu dage da yawan yin sadaka ta kowane irin ɓangare. Mu yi ƙoƙari mu dage da yin salloli a cikin dare. Mu dage da yawan yin istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tuba zuwa gare shi. Dukkan nau'in ayyuka na alkhairi a wannan wata mai albarka na ramadana, ni da kai da su ana bukatan mu yawaita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon maraftan wannan bako mai albarka. Wannan za mu fara darasi na yau, kuma in ba na manta ba, wannan shine darasi na shekara ta 11 da muke yi a tafsirin ramadana a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja. Akalla wannan shine shekara na 11 a jere, ba mu taɓa fashi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ayyuka da muke na alkhairi Allah ya karba. Wuraren da muka kasa muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. duk ayyuka na alkhairi da muke muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ladan.
'ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, 'yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya duka Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Akwai media? An samu wadda aka tantance guda 54 amma akwai saura ba gama tantancewa. To ba a gama tantance media da za su sa karatu ba, amma a yanzu an samu guda 53. Sauran an gama tantancewa, zai ci gaba da kawowa insha Allah. Waɗannan duka mutane na media bayan Allah ne da ke ɗaukan nauyin darasin su saka da fatan Allah ta'ala ya ba su cikakken lada. Kaga wanda suka yi wannan hidimar Allah kaɗai san kuma ciyarwa iri nawa suka yi. Wani anan zai iya ciyar da abinci a kullum sama da mutum 5,000, kuma ya yi wannan ya zo kuma ya ɗauki nauyin isar da sako zuwa ga al'umma. Wani kuma yana zaune shi bai yi ciyarwan ba, bai yi wannan ɗin ba, amma duk wanda ya aikin alheri shi kuma aikinsa sai ya masa hisabi. Shi babu aikin alheri ɗaya da aka sani ko a lungun anguwarsu ya taɓa yi, ko sharan kwalbati bai taɓa yi ba na aikin alheri, amma duk wanda ya aikin alheri to shi sai ya yi comment, su 'yan comment ne. Amma in aikin alherin aka ce ina nasu babu, fala saddaka wala salla. To Allah ya kare mu daga zama 'yan comment ba aikin alheri. Na farko wanda ya ɗauki nauyin midiya guda 10 shine Alhaji Ibrahim Muhammadu Gerawa, GMD na Gerawa Group of Companies. Na farko Radio Kano AM na dare, sai na uku Dalla Dalla TV 10 zuwa karfe 11 na dare, sai na hudu GCMX Radio FM 101 Gezawa daga 11 zuwa karfe 12 na dare, sai na biyar Katsina State Radio AM 92.1 daga karfe 2 zuwa 3 na rana, sai na shida ARTB FM da kuma TV Kano Nelsat daga 10 zuwa 11 na dare, sai na bakwai NTA Hausa Star Times and Nelsat daga 9 zuwa 10 na dare, sai na 8 NTA Kano Star Times daga 11 zuwa 12 na dare, sai na 9 JTV Jigawa Nichcom Sat and Star Times daga 10 zuwa 11 na dare, sai na 10 Royal Radio FM 101.5 Sokoto daga 10 zuwa 11 na dare, sai kuma media station na 11 zuwa 22 wanda ya dauki nauyi shine Alhaji Ibrahim Bagudu. Na 11 shine Eagle Radio Bauchi FM 93.5 daga 9 zuwa 10 na safe, sai na 12 NTA Sokoto Network Center Channel 7 TV daga 6 zuwa 7 na yamma, sai na 13 NTA Birnin Kebbi Channels 39 TV daga 11 zuwa 12 na dare, sai na 14 FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 5 zuwa 6 na yamma, sai na 15 NTA Maiduguri Network Center daga 10 zuwa 11 na hantsi, sai na 16 Unity FM Jos 93.3 daga 7:30 zuwa 8:30 na dare, sai na 17 Equity FM 103.5 birnin Kebbi daga 4:30 zuwa 5 na yamma da kuma daga karfe 6:30 zuwa 7:30 na dare, na 18 NTA Gashuwa Yobe State daga 8 zuwa 9 na dare, na 19 NTA Jos Network Center daga 3 zuwa 4 na yamma, sai na 20 Ataf FM 99.5 Radio Bauchi daga 12 zuwa karfe 12:30 na dare, na 21 GMC FM Radio Gombe daga 1 zuwa karfe 1:30 na dare, sai 20 na 22 Sat Eye Africa TV Star Times Nichcom Sat and Free TV daga 10 zuwa 11 na dare, sai na guda uku na gaba Alhaji Shehu Abubakar da dauki nauyi na 24 da NTA Gombe Channel 5 daga 8 zuwa 9 na dare, sai na 25 NTA Bauchi Channel 9 daga 10 zuwa 11 na dare, na 26 NTA Kaduna Network Center daga 2 zuwa 3 na rana, sai na 27 da 28 wanda ya dauki nauyi shine Architect Muhammad Dalladi, ya dauki nauyin Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare, da Unity FM Jos 93.3 daga 9 zuwa 10 na hantsi, sai na 29 wanda ya dauki nauyi
shine Alhaji Habu Mu'azu. Progress Radio Gombe FM 93.3 daga 9 zuwa 10 na dare. Sai na 11 na 30 da 31 wanda ya dauki nauyi Mala Sharif Foundation. Na 30 BRTB Radio FM 95.3 Maiduguri daga 10 zuwa 11 na rana. Na 31 BRTB Maiduguri daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai na 32 da 33 wanda ya dauki nauyi Alhaji Lawal Shehu Talhat. NTA Zaria daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai kuma na 34 da zuwa 45 wanda ya dauki nauyi Malam Inuwa Foundation Hadeja. Na 34 ARTV Kano daga 9 zuwa 10 na dare. Na 35 Jigawa Talabijin Dutse daga 10 zuwa 11 na dare. Sai na 36 Freedom Radio Dutse daga 3 zuwa 4 na yamma. Na 37 Radio Jigawa Dutse daga 8 zuwa 9 na dare. Na 38 Sawaba FM Radio Hadeja daga 9 zuwa 10 na hantsi. Na 39 Muhasa FM Radio daga 9 zuwa 10 na dare. Na 40 Muhasa TV Kano daga 4 zuwa 5 na yamma. Na 41 Fa'ida Radio FM daga 9 zuwa 10 na dare. Na 42 Rahama Radio daga 10 zuwa 11 na hantsi. Na 43 Streaming Radio Jigawa daga 1 zuwa 2 na rana. Sai na 44 NTA Dutse daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai na 45 NTA Hausa Abuja Star Times daga 7 zuwa 8 na dare. Sai na 46 Alwalidain Charitable Foundation. Amana FM Radio Gombe daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai kuma Malam Yasir Arafat Daura ya ɗauki nauyin na 47 Legend FM 98.7 Radio Daura daga 8:30 zuwa 9:30 na dare. Sai kuma na 48 Kamal Global Links Nigeria Limited Daura sun ɗauki Bosta FM 92.1 Radio Daura Katsina. Sai kuma His Excellency Alhaji Dr. Muhammad Bawumia, former Vice President na Ghana, ya ɗauki nauyin darasin a Ikra Radio FM 103.7 Ghana. Sai kuma na 50 Barista Maimuna Yahaya Abubakar ta ɗauki nauyi a Tozali TV Abuja da za a rika gabatar da shi live. Sai na 51 Alhaji Abdullahi Usman ɗauki nauyi a Marhaba FM 99.3 Accra Ghana daga 4 zuwa 5 na asuba. Sai na 52 Alhaji Yahaya Ahmad Kana German Kefi ya ɗauki nauyin Nasarawa State Broadcasting Service Kebbi daga karfe 9:30 zuwa 10 na hantsi. Sai Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudu birnin Kebbi daga 10 zuwa 11 na hantsi. Waɗannan su ne guda 53 da aka gama tantancewa. To Allah shi samu wanye lafiya. Wanda suka ɗauki nauyin duka na kira sunayensu, muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah ya rahama zuwa ga iyayensu. Bukatunsu na alkhairi a wurin Allah, Allah ya biya musu. Sharri da suke neman kariya, Allah ya kare su. Zuriyarsu Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Da shi waɗanda ba su da halin ɗaukan nauyi suna da kyakkyawar manufa, su ma duk bukatunsu na alkhairi Allah ya biya. Waɗanda suke da halin aikin alkhairi ba sa yi, muna roƙon Allah. Bayan wannan sai menene? Akwai tambayoyi ko? To bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum. Malam kafin mu shiga kai tsaye dangane da tambayoyi, ana kara jan hankulan mutane wanda za su turo tambaya su tabbatar da sun turo tambayar da ba wai an karanta ta shekarar da ya wuce ba, kuma su yi rubutu mai ma'ana. Abin da ke da muhimmanci a nan shine dole mutum gabanin ya yi tambaya kenan ya bi darussan baya ji an amsa ko ba amsa ba. In baka bin darasi watakila shi yake sa ba zai a iya amsawa ba. Kusan kowace rana akan samu tambaya akalla guda nawa? Guda 500 ana samu. To a rana ɗaya yakan samu tambaya 500. Idan za a yi tambaya 500 a rana ɗaya aka ce za a yi ta maimaita, kaga ai bai ma'ana ba. Shi yasa abin da suke ba muhimmanci shine ana fara ba da muhimmanci
ga tambaya mai ma'ana da ba a taba amsa irinta ba, in ma kuma an amsa to lokacin ya ja da yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Ga wanda suke nesa za su turo tambayoyinsu, akwai lambobin da muke ta faɗi a kwanaki a wancan shekarun, za su iya turowa ta wannan lambar ta WhatsApp kawai zai fi, saboda a ɗan rage nauyin turo tambayoyin da yawa. Wato shine 0815-202-126. In zan faɗa da turanci 081-5920-2126. Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Yake cewa akramakallah, muna fatan an fara azumi a sa'a. Allah ya ji kan iyaye da malamai gaba daya. Amin. Sai yake cewa dan Allah malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Yake cewa dan Allah malam, help me and answer my question. Na yi ta turowa ba a samu damar karantawa ba. Ina fatan za a karanta mu. Yake cewa ina bukatan sanin shin forex trading halal ne ko haram, saboda yara na suna yin sa. Shin kuma akwai banki na musulunci da yake forex trading a duniya? Akwai majma'ul fiqhil islami, suna da mujallata majma'ul fiqhil islami, wanda suka yi issuing namba na 22 shafi na 229 sun yi magana gamsashe akan abin da ya shafi forex trading. Sun amsa tambayar kusan shekara 20 da suka wuce, don 2006 ne, kaga 20 years kenan zai zama. Na farko forex trading ga wanda ba su sani ba shine forex kalmomi biyu ne aka mai da su guda daya. Asali foreign exchange ne, sai aka cire for na foreign exchange, sai aka cire ez, sai aka hada su wuri ɗaya sai suka zama forex. Wato asalin kalmar foreign exchange ne. Foreign exchange iya da alaka da exchanging kudi, national kudi na wata ƙasa da national kudi na wata ƙasa. Amma modern wanda ake yi a yanzu ana yin sa mafiya yawa digital forex trading ne. Da an fi yin physical, wato cash kudi ko hard copy, amma yanzu akwai wanda ake yi digital. Canjin kudi yana da tarihi mai tsawo tun daga ancient time, amma modern exchange irin wannan na digital currency an fara shi 1996 ne, shekara 30 da suka wuce kenan. Sannan new modern version nasa an fara daga 2000 zuwa 2010, sai mu ce kamar shekara 26 zuwa a ce shekara 16 da suka wuce, to shine new modern foreign exchange da ake yi. Tambaya takan yawa akan forex saboda yanzu a duk duniya babu financial market da ya kai forex market a duk duniya. A 2025 shekarar da ta kare, value na daily exchange na forex a duniya ya kai 9.6 trillion USD, wato dalan Amurka trillion 9.6. Kaga ya ninka fiye da biyu na GDP na Afirka, kasashe 54. Kuma duk duniya in banda America da China babu kasar da gross domestic product ɗinta ya kai 9.6 trillion USD, duk duniya babu kasar. So wannan sai yasa ya zama shine the largest financial market a duk duniya. Ga waɗanda suke yi tunda tambaya aka yi kar lokacin ya ƙare, in summary forex trading akwai na halal akwai na haram. Ka'idodin da aka saka su ne in an kiyaye ya zama na haramu, in ba a kiyaye ba ya zama na me, in an kiyaye ya zama na halal, in ba a kiyaye ba ya zama na haramun. Na farko idan za a yi shi a tabbatar babu riba. Riba haramun ne saboda aya 279 a Bakara, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina fa in lam high level na uncertainty yakan mai da kasuwanci ya zama algharar. Na uku ya zama waɗanda suke forex sun sa abin da ake cewa margin, za ka saka ɗan kuɗi kaɗan sai a ƙara maka a kayi, wannan ya zama babu shi avoiding ɗinsa. Na biyar kuma ya zama babu me, ya zama akwai risk sharing.
na farko a ka'ida a samu spot transactions, shine yanzu za a bayar yanzu za a karba. In online ne ya zama idan ka tura za a turo maka, ba a ce sai ya zama a cikin minti ɗaya ko biyu, bai zama time frame din bai wuce iya time na approving transaction ba. Wasu malamai sukan ce awa 24 idan aka yi babu laifi a ciki. Na ya zama kamar da muka faɗa duk wani abin da ya shafi na margin ko commission ko leverage an yi avoiding ɗinsa. Sannan na uku ya zama swap free ne. Akwai kudin da ake biya na swapping, musamman waɗanda suke transaction na dare. In kai swapping akwai kudi da za ka bayar, to ya zama wannan swap free ne, saboda ƙarin kudin akai zai iya zama haramun. Kuma ya zama akwai provision na sharing risk. In an kiyaye waɗannan ka'ida, magana mafi inganci forex halal ne. Idan ba a kiyaye su ba yana iya zama haramun. Amma muhimmin abu shine akwai yadda ake iya bi a kiyaye su. Kuma akwai bankuna na musulunci kamar yadda aka tambaya da suke yi. Akwai bankunan musulunci da suke yi. In ka je Dubai, akwai Dubai Islamic Bank, suna yin forex trading, kuma Islamic Bank ne. In ka je Emirates Islamic Bank, yana United Arab Emirates, su ma suna yi, kuma banki ne na musulunci. Al-Rajihi Bank na Saudi Arabia suna forex trading. In ka je Bank Islami Malaysia suna forex trading, kuma banki ne na musulunci. Idan ka je ka Kuwait Finance House suna yi, kuma banki ne na musulunci. Balma yanzu akwai online Islamic banks da location ma bai da bambanci, kamar Nomo Bank. Asali mutanen Kuwait suka bude, yanzu yana Ingila, NOMO, Nomo Bank. So online bank ne, kuma suna iya yi. Akwai Al-Hilal Bank, shi ma online bank ne, suna iya. Don haka ala ayi halin akwai forex trading da ya halatta, akwai wanda ya haramta. Ala ayi halin na halal din shi ya dace a yi, kuma muna fatan sauran bankunan musulunci a Afirka za su yi aiki da irin wannan model din dan adopting forex trading na halal. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai tambaya? Ya isa ko? To bismillah. Bara mun tsaya a cikin suratu Ali Imran, aya ta nawa ce? Na'am? 184 aka tsaya ko? Za a tashi akan ta 180 da nawa? 185. Aya ta 185 a sura ta uku, wato suratu Ali Imran. Aramma kuma gwani kuma al-mufassir kuma gangaren kuma mathematician kuma statistician kuma honorable. Kaɗan yi murmushi wani aron. Ita kalmar honorable fa yabo ne ba muzanta ba. Ta zo a hadisi, manzon Allah da ya ce annabi Yusuf alkarimu bunul karimu bunul karimu bunul karim, ya ce kai honorable ne, dan honorable ne, jikan honorable ne, jikan honorable ne. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 3390. So da wato mutum karimi ne. Kalmar karamci yabo ne ko muzanta? So da ka honorable ka amsa na ji. Sallama ba sai na ji shi a umura. Wallahi kawai sai tura mun wani bidiyon sa clip, wai yanzu daga jakar aran ma mu je ba. Shine alaka ta da kai, magana ta da kai ta karshe kenan. Haka ne? Kwana nawa kenan yau? Kwana tara? Kwana 11 ne. 11 ne. Kwana shine communication na karshe, sai anan da muka adugo. Ran 7 ne ga February, yau kuma nawa ne? Yau 18, ya zama kwana nawa? 11. Ashe na fi ka kenan lissafin anan. Ko da yake sa'a na yi, aran ma fi ni lissafi. Aran ma fi ni. So ya turo mun bidiyo aran ma na gan shi a umra. Ya ce ya mana addu'a, dukan ku ya muku addu'a. To Allah ya karba. Insha Allah ta'ala. Sai mu bada kuma dan abin sadaka. Ka san mu mutanen tsangaya ne, gardawa ne. In aka yi addu'a sai an yi min. Aran ma sai na bada abin sadaka ko an yafe mun wannan. An yafe mun. Aran ma yace an yafe mun. To yau mun ci bulus kenan. To bismillah, Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
من همزه ونفخه ونفثه كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن أدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور تبلون في أموالكم والذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور كل نفس ذائقة الموت dukkan wata rai mai ɗanɗanan mutuwa ne wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama kuma abun sani kadai shine ana cika muku sakamakon aikin ku ne gobe kiyama faman zuhziha wanda aka nisantar da shi aka tunkuɗe shi daga shiga wuta wa udkhilal jannata yayi riba yayi nasara wamal hayatud duniya illa Allah ta'ala ya kare mu daga yaudarar duniya ya ba mu ikon neman lahira a cikin dukkan ayyukan da muke yi wannan aya a kanta muka tsaya bara a darasi na 25 wanda shine darasi na ƙarshe a darasi za'iqatul maut bana da ikon Allah kuma in za a dawo shekara mai zuwa ba sa raye yanzu jama'a dewa sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya daga ciki akwai ɗan uwanmu yayanmu Dr. Kabiru Usman Kabo shine Director General na ICIC a nan wurin Allah ya ɗauki rayuwarsa watanni kaɗan da suka wuce wata uku da kaɗan yana jinya a Manchester iya da yake a can yayi rayuwa mai tsawo kusan shekara 40 yi a can ina gidansa a can na je na duba shi bayan dawowa lokaci kaɗan aka ce Allah ya ɗauki rayuwarsa muna roƙon Allah ya gafarta masa Allah ya ji kansa ya sanya aljanna ta zama makomarsa da makomar mu gabaki daya kuma bayan wannan aka ce ka irga manyan mutane a Najeriya kaɗai ba a Afirka ba a duniya ba da suka koma zuwa ga Allah za ka irga su ku ba da misalai wanda an yi baran da su yadda bana aka yi babu su tsohon shugaban kasa baba Muhammadu Buhari Allah ya gafarta masa ya ji kansa kuma har ga Allah yana yawan bin darasin nan da muke yi yana yawan bin darasin nan in fact bin darasi na da ake sawa a shekarun baya a Kaduna tun bai san zai zama shugaban kasa ba ya cin abin da ya kara kusanci na da shi akwai wani misali ɗaya da in taɓa bayarwa kullum ya zauna yana yawan ba da misalin in ya ganni sai ya fashe da dariya sai ya ce ya tuna misalin da na bayan na ɗan fulani da ya je sayan ƙosai in ya dandani yaji ya ɗanɗana yaji sai bai ƙosai ce karkaɗe bai mun yaji karkaɗe bai mun yaji ɗan fulani sai ya ce to Allah ya sa in zama sarkin Kano me kake so ka yi in ka zama sarkin Kano ya ce idan na zo na sayi ƙosai zan dandani yaji yadda nake so ba wanda ya sai ya ce in rage wato shi duk sarautar Kano burinsa dan ya je sayan kosai bakin hanya ya ɗanɗani yaji kada a malsawa kai ka da aka mai da sarauta gaba daya so bana an yi babu shi Allah ya gafarta masa ya ji kansa akwai malamai da yawa daga ciki kaman wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya masa rahama akwai wa Dr. Idris Abdul Aziz Allah ya masa rahama akwai wa Sheikh Habibu Yahaya Kaura Allah ya gafarta a Sheikh Sayyid Hassan Jikir ai bare da su mun faɗa a tafsirin ko ka manta a cikin Ramadan ya rasu kuma na san na yi magana anan kar ka ruda ni aran marufa ya gama ba sewa na a yan kasuwa ga baban mu Alhaji Aminu dan tata
Allah ya gafarta masa ya ji kansa ya masa rahama. Ga ko sati biyu da ya wuce zuwa uku babban limamin masallacin juma'a na Ilorin ya rasu. Allah ta'ala ya gafarta masa. Na'am. Ok, to ga dan uwa da muke karatu a nan shi ma jami'in tsaro, ba ni ma da cikakken labari sai yanzu da ya faɗa mahaifinsa ya rasu. Allah ya gafarta masa ya ji kansa ya yafe masa. Muna maka ta'aziyya. Sai kuma wa wannan misalai. Na'am. Sheikh Sani Daura shi ma ya rasu. Allah ya gafarta masa. Duk wanda ba mu kira sunansu ba, yan uwa da suka rasu ko sanannu ko boyayyu, duka Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Wanda nasa ya rasu, uwa ko uba ko ɗa ko iyali ko mai gida ko aboki ko makwabci, duka Allah ya gafarta musu. Wannan hikimar kawa shine bayyana mana ita mutuwar nan zahiri ne. To yadda muka karanta wannan ayar, gabannin kuma a kammala Ramadan akwai wanda a cikin mu za a waye gari babu shi. Shi ma duka ya shiga cikin kullu nafsin za'iqatul maut. Haka mutuwan ke zuwa one after the other. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, shine Allah ya saukar da aya a Qur'ani sai yake cewa lalle mala'ikan mutuwa da aka ɗora gare ku zai zo shi ya ɗauki rayuwarku. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una cikin suratul sajada aya ta 11. Da Allah ya saukar da wannan aya cewa lalle mala'ikan mutuwa da aka wakkala shi, aka wakiltar da shi akan ku, zai dauki rayuwarku. Sai sahabbai suka ce wa manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, ai wannan ayar akan mu mutane take magana. Fa aina dhikrul maut fil jinni wat tsairi wal an'am. To ina kuma maganan mutuwa a cikin aljanu da kuma tsuntsaye da sauran dabbobi? Ai wannan da aka ce kul yatawaffakum mutane take nufi, ba ta nufin aljanu da dabbobi da tsuntsaye. Ina kuma maganan mutuwa kansu? Sai Allah ya saukar da wannan aya ta Ali Imrana aya ta 185, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dukkan wata rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Kalmar kullu min siyaghil umum na daga cikin sigogi da an faɗe su yana game komai da komai. Kullu nafsin, dukkan rai. Amma duk da haka malaman ƙur'ani suka ce akwai rayukan da Allah yake karewa ba sa mutuwa, su ne kamar matasan da ke aljanna, wildanun mukhalladuna. Wannan mukhalladuna su ba sa mutuwa, amma koma bayan su sauran halittu suna iya mutuwa. A ran ma akwai ayat da zai taimaka na cewa dukkan wani rai zai mutu bayan wannan. كل نفس ذائقة الموت. banda ita wata aya ne da ke da alaka da mutuwa a Qur'ani da ke nufin ko za mu kare ko an yi huri ko wani abu da ya dace. وهو القاهر فوق ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. جزاكم الله خيرا. wannan misali ne cikin suratul zumar ayata 68 da Allah ya kira wani fi fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai aka ce illa man sha Allah sune irin waɗannan wildanun mukhalladuna din. Thumma nufikha fihi ukhra, in an yi kuri a cikin wannan trumpet din, abinda da Hausa akan ce kaman a ce cikin kaho, su yi muke fasara trumpet, sai mutane su tashi. Wannan aya ta zumar ta 68 ke bayyana cewa dukkan halittu za su mutu, amma sai ce sai waɗanda Allah ya so, kamar matasan da ke aljanna wanda su suke hidima ba sa mutuwa a magana mafi inganci. Ga kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika bil jalali wal ikram cikin suratul rahman aya ta 26 zuwa 27. Muhallu shahid shine dukkan rai zai mutu, da mutum da aljan da tsuntsaye da dabbobi, babu wanda zai tabbata a duniya. Don haka kullu nafsin, kalmar nafsu a ka'idar larabci na zuwa da ma'ana biyu, ko ta zo da ma'anar rai kadai ko ta zo da ma'anar rai da kuma gangan jiki. Ala ayi halin anan kullu nafsin yana ɗaukar rai ne da gangan jiki.
saboda ɗanɗana mutuwa gangan jiki na ɗanɗanawa sannan kuma me rai ma yana ɗanɗanawa. Don haka nafsu a nan wurin yana ɗaukan albadan warro, gangan jiki da rai dukkaninsu idan mutum ya mutu kowanne sai ya ɗanɗana. Mai imani yakan zo da sauƙi, mara imani kuma yakan zo da me da tsanani zuwa gare shi. Don haka kullu nafsin, dukkan gangan jiki da rai, za'iqatul maut, za su ɗanɗani mutuwa. Ka taba kaman gishiri ko ka ɗanɗana miya, to sai aka ce zauk, za su ɗanɗana, wato ɗanɗanawan harshe. Me yasa aka kwatanta mutuwa ƙosai ne? Idan na buɗe kwanan sai in ɗauko ƙosai ƙwaya ɗaya, ya zama me ainul yaƙin. Na ɗauki ƙosan sai na yi buɗe baki da shi, sai na ce kai ƙosan nan ya yi daɗi, ya zama me haƙƙul yaƙini, wato yaƙi. Yaƙini ne, saboda babu ɗan adam da a kusa da shi ba a taɓa yin ta ba. In aka ce babanka na raye, ina kakanka? Aka ce za'iqatul maut don a nuna maka ita ba ilimin yaƙini bane, yaƙini bane, ɗanɗanawan yaƙini ne. Kowa sai ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. A ran ma ɗazu kana so kawo, barin da wurin ka in akwai ka ba mu ayoyin da suka fara da kullu nafsin za'iqatul maut a Qur'ani, mu ji su. kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum الشر والخير فتنة وإلينا ترجعون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون arama ka mana kullu nafsin za'iqatul maut guda uku a Qur'ani. Na farko ga ta ita muke tafsirin ta Ali Imran aya ta 185. Ta biyu kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Wannan zai zama suratul anbiya kenan aya ta 35. Kaga anan ma kullu nafsin za'iqatul maut ne. Na uku kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'una, zai zama cikin ankabut kenan ko aya ta 57. So a duk waɗannan ayoyi Allah ce mana kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kuma fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi akan mutuwa da ya zo yana mana wa'azi sai yake ce mana akthiru zikra hazimil lazzat. Wannan hadisi yana cikin sunan na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2083 yake cewa ku yawaita ambaton wannan mai yanke jin daɗin. Wannan mai yanke jin daɗi, iyalanka suna tare da kai, kana ta hidima babu dare babu rana, ka ɗauki nauyinsu, ciɗab wata ran ana tafiya sai a da musu da gawarka, kaga ai ta yanke musu jin daɗi. Duk magidanci fa faɗi tashensa ‘ya'yansa ne, ‘yan uwansa, kuɗin makaranta, kuɗin hayan gida, kuɗin magani, kuɗin ɗinki, kuɗin kaza da kaza, duk ba shi ne faɗi tashin ba? Idan kai wahala kake sha, ai su dalilin kana wanzuwa daɗi suke ji. Daga an ɗauke ka sai zama an tona asirinsu, sai wanda Allah ta'ala ya rufa wa asiri. Shi ne fa mai yanke jin daɗin. Kai kana wahala, amma dalilin rayuwarka da yawa daɗi suke ji. Ranar da baka nan, shikenan kuma asirinsu ya tono. Musamman a wannan society da kulawa da marayu da yin aiki don Allah ya yi karanci. Annabi ya ce ku yawaita tuna mai yanke jin daɗin nan. Alal aƙalli yana kuma mana nasiha da mu yawaita tuna mutuwa a sallah. Don me dalili? Wata ran fa akwai sallar da in ka yi ta ba za ka yi ta bayan ta ba. Wani idan yi azhar ba zai la'asar ba, wani yi la'asar ba zai magriba ba, wani yi magriba ba zai isha ba, wani yayi isha ya shiga ya kwanta gabanin asuba ga wasu za a samu. Shi yasa akwai sallar da in kai ita ce ta ƙarshe. Kuma mutuwan nan bata bar kowa ba. Allah ya ji kan dan Maraya Jos ya ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka,
ta cinye iyaye a kwan a tashi wata mu za ta cinye kakanninmu ta cinye iyayenmu. Mun tashi muna ƙanana da burbuɗin kakannu, muka zo yau babu uwa babu uba sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu. Kawunai aka yi ta ɗibansu, baffanu aka ɗebe su, an ɗebe kakanninka an ɗebe iyayenka. Ai ko ba aya ba hadisi ka san mutuwa tabbas ne, tana matsowa gare ka. According to the Population Reference Bureau, suka ce tun daga halittar duniya bisa ga alkaluma da suka kiyasta, ba nassi ba ne, alkaluma ne da suka kiyasta, suka ce adadin jama'ar da Allah ya halitta a duniya mutum biliyan 117 ne. An kiyasta biliyan 100 da nawa da 17. Sai suka ce a yanzu da muke magana a duniya, by December 2025 wanda suka koma zuwa ga Allah a wannan adadin akwai biliyan 109. Biliyan 109, saura nawa? Saura biliyan 8 da ɗan kaɗan. Kana iya cewa a cikin duk mutanen da Allah ya halitta a duniya, a cikin duk 194 sun rasu, ƙwaya 6 suka saura a duniya. A duk jama'ar da aka halitta 94% gone, remaining 6% only a duk duniya. World Economic Forum suka ce dukkan shekara a yanzu adadin jama'ar da ke rasuwa a duniya a kowane shekara akwai akalla mutum miliyan 56 a kowace shekara, in ba a samu babbar annoba ba. World Economic Forum da ke Davos, a wasu shekaru na yi sabin a matsayin speaker nasu, mutum miliyan 56. In ka ce miliyan 56 a kasashen da muke da su a duniya, kasa nawa ne yanzu a duniya? A United Nations akwai kasa 193. In kuma ka hada sau da member countries akwai biyu, ya zama 195. To kasashe 166 a duniya population ɗinsu bai kai mutum miliyan 56 ba. Ashe jama'ar da ke mutuwa a duk shekara sun fi adadin mutanen kasashe ɗai guda 166 a cikin 193. Yanzu a Afirka ka cire Najeriya, ka cire Ethiopia, ka zo ka cire Egypt, ka zo ka cire Sudan, ka cire Congo, kasashe ne suka kai ma mutum miliyan 56. Duk sauran kasashe da kake gani na North Africa da kake gani irin su Egypt, su irin su Morocco, irin su Algeria, irin su Tunisia ba su kai haka ba. Tunisia ba su ma kai 10 million people ba. In ka tafi irin UAE gaba ɗaya adadin su bai kai haka ba. Kasar da tafi kowace jama'a a Middle East a cikin Larabawa in ka cire Egypt din, ai Saudiya ne, duka 35 million people ne. So wannan fa miliyan 50 da ke rasuwa kowane shekara, wannan bai nuna mana cewa mutuwa wa'azi ne? Wallahi sai mu ji tsoron Allah, rayuwar nan babu tabbas, wataran mu ne wataran ba mu bane. Mun tashi ana iya gaya mana kakanka wane ya rasu, ga wannan kakarka tana raye, babu ita. Ka tashi gaban iyayenka da gatanka, ka fita ɗakin mahaifi ka shiga ɗakin mahaifiya, yau babu su. Baffanninka wane babu, ummominka wance babu, kawunanka wane babu, gwaggunanka wance babu, kuma kai sai ka ce za ka tabbata? Bare mu hada 'ya'ya ma mun binne? 'Ya'yanka ma ka binne kuma ka ce za ka tabbata? Ai ba zai a tabbata ba jama'a. Inda ana tabbata ai da a wanda suka rigaye mu akwai wanda ya tabbata. In tsoron Allah ne ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in arziki ne ina karuna, in security ne ina fir'auna, in jarinta ne ina irin su Khalid bin Walid, ina su Umar bin al-Khattab radiyallahu anhum, wanda shaidan ma yana kaucewa a hanya ya gabu da su a duniya, amma duk da karfin sunnan da jarintar da suka nuna sun koma zuwa ga Allah. Khalid bin Walid bai taba zama komanda a yaki aka yi nasara a kansa ba, Saifullahil, amma duk da haka ya koma cikin kasa sama da shekara 1400 yana kwance a cikinta. Ha ba bai ishe mu darasi ba? A kasar nan mun zauna a da suka mulki kasar suna ma gidan mulkin Allah ya dauki rayuwarsu. In ilimi yana sa a zauna, yanzu ina Ali Sheikh Muftil Am, wanda yake shine ra'isu majlisi kibarul ulama, limamin da yake limanci arfa, ya koma zuwa ga Allah, an ba Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan. Wannan ba misalai bane? Ba su ne manyan malaman duniya ba? Ita mutuwa tabbas ce. Shi Qur'ani bai rantsuwa akan zamu mutu, dan mutuwa haqqul yaqini ne. Babban abin da ke gaya mana
shine wallahi bayan mutuwa akwai wata rayuwa, kuma ingancin rayuwar ya ta'allaka da yayi muka rayu a duniya gabanin mu mutu. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka za'iqatul maut, za a dandani mutuwa. Kalmar al maut wajen malaman adadi, kalmar da aka ciro daga al maut, ko a ce al maut ko yamitu da makamantansu, al-maut ta maimaitu sau 145 a ƙur'ani, mutuwa 145. sannan kalmar alhaya ko abin da aka ciro a cikinta wato rayuwa, ita ma ta maimaitu sau 145 a ƙur'ani. Adadin ambaton mutuwa shine adadin ambaton rayuwa a ƙur'ani, kowanne ya zo 145 times ne. Ai wallahi magana sai Allah, kai ka san kiyaye lissafin nan ba dan adam ya maganar ba, kai ka san Allah da ya yi a kiyaye adadin, kai ka san Allah sai Allah ne. Shi yasa Allah ne, babu kokonto akan haka. Allah ne, ba mai kiyaye wannan in ba Allah ba. Kai ka yi thesis na digiri ko MSc ko PhD, ka isa ma ka kiyaye mai ke ciki a yanzu? Ka yi ka ajiye shi kenan ya wuce. Yanzu aka dauko sai ya kure ka a kashi. Wata kalmar ban an canka an ce sau nawa ka faɗe ta, baka ma san ka manta da ka faɗe ta, bari ma ka san sau nawa ne. Allah ne shi. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wa inna ma abun sani kadai adatul hasr. Bayan wannan bayani ba wani bayani. Tuwaffawna ana cika muku ujurakum sakamakonku yawmal qiyamah, gobe kiyama. Wannan aya tana bushara ga mai imani, tana kuma tsoratarwa ga mutumin banza. Mai imani da duniya aka cuce ka ko aka zalunce ka ko aka dake ka ko aka ɗaure ka ko aka maka zuki ta malle, ka sani ayyukan da kai haƙuri, gobe kiyama Allah zai cika maka. Shi kuma wanda yake shaidani a duniya ya zama azzalumi ne ko ɓarawo ne ko fasiki ne ko kuma mai cutar da mutane, to ana tahadidi, ana masa kashedi cewa gobe kiyama fa ranar ƙin dillanci ne, ba ma dillanci ba, kasuwancin ma abun ki ne gobe kiyama. Shine ana cikawa kowa sakamakon aiki. A duniya ne ake neman alfarma, a lahira wannan alfarmar ba ta da amfani gare kan baka da imani. Dole sai mai kowa aikinsa za a tsaya auna masa gobe kiyama, kwalitin aikinsa ke kubutar da shi. In aikin bai da inganci babu inda zai je. Ni da ku Allah ta'ala ya mana baiwa da yin kyakkyawan aiki. A duniya ake yin aiki na neman shiga aljanna, ba a lahira ba ne. A nan gidan da muke zaune na duniya ake nema. Mu yi ayyuka na alkhairi da dukiyarmu, mu yi ayyuka na alkhairi da iliminmu, mu yi ayyuka na alkhairi da gabanmu. Idan ba za ka iya ba, sunna ta ce ka kame gabanka daga cutar da wani. Wannan kame gaban da kai sadaka kake yi wa kanka. Kai da kanka ka kare daga cutarwa, to sadaka kake yi wa kanka ga kanka. Wannan yana daga cin abin da ya karanci a yau ga mutane da yawa, shine kame gabbai daga sabon Allah. Mutane suna shagaltuwa da wasu sun manta da alakarsu da Allah. Zai zauna ya mutane hisabi, shi kuma baya aikin alkhairi. Salloli guda 5 ma bai iya kiyayewa, amma yana iya zama ya ce wani mutumin banza ne, wani mutumin kwarai ne. Da na banza da na kwarai din mai yi wa auren Allah duk sun fi shi daraja, amma shi bai sani ba. Shi musulmi na kwarai yana damuwa da aikin kansa ne, ba ayyukan wasu mutane ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. An kira ta da ranar kiyama saboda rana ce da mutane suke tashi gaba ga Allah, kuma hisabi da ake a tsaye ake wa mutane. Za a tashi ne babu takalmi, ba riga, babu wando, kuma tsirara, haihuwan mahaifiya. Nana Aisha radiyallahu anha ce a cabdi jan manzon Allah, tsirara, maza da mata tsirara. Fiyayyen halitta ya ce bala'in tashin kiyama ya fi karfin dan adam ya gane mace ne a gefensa tsirara take, ba zai ma iya ganewa ba, saboda ranar ta kai ranar. Kwakwalwar mutum na tafasa ne a kansa, saboda za a sauko da rana dab da kanmu bai wuce mil 1 ba. Yanzu according to geographers, the distance between the earth and the sun is approximately 147 million kilometers. Daga nan kasa zuwa rana akwai tafiyan kilomita miliyan 147, miliyan 147. Amma ranar kiyama za a kawo ranar dab da ka,
da kwakwalwa ma tana tafasa yadda ka san ake tafasa ruwa a cikin tukunya, to wa isa ya gane wani na gefen sa tsirara, kuma sai a tsaya akan yar yatsa kwaya daya dagyalgyal za a yi a manta da mutane ga baki dayansu. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya, Allah ka samu wanye lafiya, Allah ka samu kai labari a wurin kiyama, Allah ka samu kai labari a wurin kiyama. Na'am, don haka faman zuhuziha anin nari, dukkan wani wanda zuhuziha ai unjiya. Ibnu Uthaymin rahimahullah yana fassara faman zuhuziha ai shine faman dufi'a bil mushaqqa wa shidda anin nar, wanda aka tunkuɗe shi da ƙarfi daga wuta. Saboda haka fiyayyen halitta yake mana da ya zo mana da Qur'ani ya karantar da mu ingantattun sunnoninsa, wallahi tunkuɗe mu yake daga wuta. Shi yasa yake kwatanta kansa da mu da cewa kamar mutum ne ya hura kandil, sai kwari suna zuwa za su faɗa yana kaɗe su kada su shiga, ya ce to haka muke, wuta ce muke zuwa mu sai mun shiga, shi kuma yana kaɗe mu ce a kar mu shiga yana kakkaɗewa. Haka fiyayyen halitta yake mana sallallahu alaihi wa sallam. Iya tausayin mu fiye da yadda muke tausayin kanmu, iya son mu fiye da yadda muke son kanmu, yana jinkan mu fiye da yadda muke jin jinkan kanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka dukkan wani wanda aka nisantar da shi daga wuta wa udkhilal jannata aka shigar da shi aljanna faqad faz, hakika ya rabauta. Wallahi duk duniya da lahira babu rabautuwa da ta kai a zo filin kiyama a kira sunanka a hada ku a ce udkhuluha bi salam. Wallahi duk duniya babu abin da ya kai wannan, dukkan rayuwar duniya da lahira babu wani abin da ya kai wannan. Wannan ya fi ka gama duk karatunka da first class, ya fi ya zama duk abin da ka nema a duniya Allah ya baka, saboda duk abin da ka samu a duniya in an je lahira an shiga uku to wallahi al'amari ya lalace. Dukkan rayuwar duniya in dai a lahira ba a ci riba ba ta zama hayaniya ne da bankaura. Don haka faman zuhziha anin nari, ita ma kalmar annar ta zo a ƙur'ani sau 145 ne. Don haka duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, fiyayyen halitta ya ce yi uta bi an ami ahalin duniya, za a zo da mafi ni'iman mutum a duniya, mafi ni'ima. Hadisi na Bukhari na 1168, mafi ni'ima a duniya sai a shigar da shi a wuta na ɗan sakan ɗaya, duk duniya ya fi kowa jin daɗi. Waɗanda ake ce an haife su da silver spoon, wato tun daga haihuwarsa bai taɓa sanin wahala ba. Ai mu mun san wahala, mun je tsangaya mun zauna, mun je gona mun yi noma, mun je kasuwar ƙauye, amma shi wannan bai taɓa sanin wahala ba a duniya. Sai a zo da shi a lahira, sai a sa shi a wuta na sakan ɗaya, sai a ciro shi, sai a ce hal marra bika na'imun fi duniya, don Allah a duniya ka taɓa jin daɗi? Sai ce wallahi ban taɓa jin daɗi a duniya ba. Sai a kawo wanda ya fi kowa wahala a duniya, shi tun da ya tashi kullum a laro ne, bai taɓa sanin jin daɗi ba. Wanda a duniya yau in ka bashi shinkafa da fafiya har abada ba zai manta ba ya ci shinkafa. Idan ya yi sa'a ya shiga aljanna, idan ya yi sakan ɗaya sai a tambaye shi don Allah ka taɓa shan wahala a duniya? Sai ce wallahi dai ban taɓa shan wahala ba, ya mamanta da wahalar duniya. Shi yasa duk daɗin duniya in ba shiga aljanna ba asara ne. Allah ta'ala ka samu wa aljanna. Ya Allah duk abin da zai nisantar da mu daga aljanna Allah ka nisantar da mu daga gare shi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ita rayuwar duniya ba komai bane sai dai jin daɗi na yaudara. Ita duniyan nan mai yaudariya ce. Shi yasa hadisi na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana mana magana akan jarrabawa ta duniya. Yace mal faqar akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaikum fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatkum. Annabi ya ce wallahi ba talauci nake muku tsoro a duniya ba, a'a talauci ba abin tsoro bane. Abin da nake muku tsoro a duniya shine a shimfiɗa muku duniya ku ji daɗi ku more har duniyar ta halakar da ku yadda ta halakar da wanda suka rigaye ku. Hadisin nan yana Bukhari, hadisi na 4,015. Abin da yake jin tsoro shine duniya ta halakar da mu yadda ta halakar da wanda suka rigaye mu. Amma duniya ba abin tsoro ba ne, ba abin yaudara ba ce, lahira ita ce tabbas.
fiyayyen halitta yana mana kaskancin duniya yace la mawdi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. hadisin iya bukhari hadisi na 2892 yace inda ɗayan ku zai ajiye bolalasa ko sandarsa aljanna, ka san in mulki yayi mulki sai an dan rike wani abu ake takawa, to yadda zaka ajiye yar sandarka da sarakuna ke rikewa, kai ma ka shiga aljanna sarki ne, kai ma your royal highness ne, amma na aljanna ma ba na duniya ba. ko inda zaka ajiye yar bulalarka ko dan wani abu mafificinka, inda ka ajiye wannan wurin a cikin aljanna ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. wajen da aka ajiye darajarsa ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. yanzu ita duniyan nan da Allah, in Allah ya tara mutum dukkaninta, idan ya je gida a ɗaki 10 yake kwana ko ɗaya, gado nawa akan gado ɗaya, akan gadon duka katifa da ke rufewa ɓangare ɗaya, a ɗakin ɓangare ɗaya, ɗakin maho baka cika shi, kuma duk kuɗin mutum da Allah waye zai iya zama wuri ɗaya cika ji guda 500. duk fa maitar in an ci kaza ɗaya sai an nemi ruwa, daga nan an gawa maitar, to kaza ɗayan nan ta wuce 5,000 ne zuwa 10,000 dukkanta, to kai ta ma naira 50,000 a ce kaza saudiya ne, mu ma kai ta haka a ce balarabiyar kaza ce, ba ma bakar fata iri na ba, a ce balarabiyar, to a ce kaza 50,000, so duk fa maitan mutum da kudin san ya ci wannan ta ishe shi, me sauran kudin? duk tsadan kaya dai set ɗaya ake sawa, ba mutumin da zai sa 10, to kaddara mutum yana da kuɗi sai sa gara set 10 ya fito, yanzu ya bar katigorin masu kuɗi ya zama mai mahaukaci. in ba a gaya mar ba tsoronsa ake ji, amma sunansa menene mahaukaci. a nan ma zan iya faɗa mahaukaci. kuma fa duk mota nawa ka mallaka ɗaya kake shiga, duk iya duk bala'in ka sauran sai dai su bi ka mai empty, amma ɗaya za ka shiga, kuma a ɗayan menene sit ne ƙwaya ɗaya. duk mai tarka hulan nan nawa ne ɗaya ce, in ka sa biyu ka zama mai ba ruwa na ka fada. kuma agogon ƙwaya ɗaya ne, in ka sa biyu ka zama mai takalmin ɗaya ne, in ka sa biyu ka zama mai ta kaga duniya mai yaudariya ce. duk faɗan abin da ake bukata a samu rufin asiri a rayuwa bai taka kara ya karya ba, amma sai a shagalta da duniya har a tara mutum ya mutu tara dukiyar ta gagare koma zuwa ga Allah, kuma ya je can ya ita bayani ko da larabci ko da hausa wallahu alam, amma dole sai ya yi bayani. su kuma magada a nan ba ya sa ba su kare a kotu, saboda ba a musu ma tarbiyyar yadda za su kula da bayansa ba. ita duniya mai yaudariya ce. wamal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. mata'ul ghurur kalma ta ƙarshe da zan faɗa shine wani balaraben ƙauye ya ga Allah yana yawan sifata duniya da cewa jin daɗi ne mai yaudariya, jin daɗi ne mai yaudariya. sai ya ce bari ya san me haƙiƙanin mata'ul ghurur da Allah yake kiran duniya da mata'ul duniya din nan, asalin ma'anar, saboda duk kalma tana da ma'anoni daban-daban ko literal technical kala-kala. sai ya ce don ya san ma'anan bari ya je ƙauye, saboda larabci standard fusa an fi iya yin sa a da a ƙauye. da ya je ƙauye sai ga wata yarinya ta bi karya a guje, sai ta dawo, da ta dawo sai uwa ta tambaye ta me ya faru, sai ta ce akhadhatil mata, ta dauki mata ne. sai ce dama shi abin da ya zo nema ya san mata ne, shi sai ya bi karyar, da ya bi karyar sai ta yadda abin da ke bakinta, sai samu irin tsumman da mata ke kunzugu lokacin da suke al'ada, wannan tsumman shine mata din, shine jin dadin duniya da Allah ya kira Qur'ani. wannan ba fa part na yanzu ba, irin kunzugu na da ake yin nan, to wannan tsumman shine jin dadin duniya. to yanzu mutum ya zo ya same ka ci akar makalla ga kyautan wannan, da Allah girmama kai ko walakanci yayi ko kuka fada. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid. wallahu ta'ala a'lam. amin ya qayyum ya qayyum.